cewa an yi fim ɗin da ba a taɓa yin sa a Kano ba. A wannan shekarar ban ci ba amma zai wuya a samu fim ɗin da ya kyau ya yi ma'ana kamar wannan fim ɗin Mansur. An samu ci gaba akan fina-finan da ake yi a baya saboda an zo da wani sabon abu. To gaskiya komai ya burge ni a cikin wannan fim ɗin. Kuma kusan zan ce wannan fim ne da ne shekara da shekaru ban taɓa ganin ma irin sa. Gaskiya wannan fim ya yi matukar faɗakarwa. Wanda ba zo sun ga fim ɗin nan ba su daure zo su ga fim ɗin nan. Idan su ga fim ɗin nan to za su san cewa lalle wannan masana'anta ta zo da abu. Assalamu alaikum. It's a big hello to all in your home. And we wish you very, very best of luck for your new upcoming movie, Mansoor. And we wish you all the success around this world. And to all our Nigerian